Assalamu alaikum, barkanku da zuwa World Tech Hausa Tutorial. A yau wannan tutorial namu za mu koya muku ne yadda za ku yi wani install na wani tool wanda ake ce ma wato Badmod. Badmod dai wani tool ne mai power sosai, yana plugins in website, yana gano vulnerabilities da wasu abubuwa da sauransu dai. Har users ana tsinta a cikin shi. Mu je cikin bidiyon. Da farko zaka nemo browser da kake aiki da ita. To ni ga browser da nake aiki da ita, Chrome browser da na clicking akan shi. Okay, sai ka dan taba alamar search, sai ka sa Badmod GitHub. Okay, sai kai searching. Wannan Badmod bai ma aiki sai kana da root permission. Ka gan shi Badmod Auto Exploit Tool version 2 pixel color waye da sauransu gashi nan dai. Sai kai clicking akan website na farko wanda ka samu. Jira ya bude. Yawa ga Badmod nan ya bude. Ga yanda za ka yi installation din shi nan, amma sai da root permission. Sai irin ka screenshot na tools din, ka ga yanda yake, yana get all server site, yana generating your IP, yana import site from TXT, yana scan single site. Bari mu nemo ta muskin. Ni deja na yi install din shi na kare, sai dai ku install din shi. Okay, abinda za ka yi kana so ka yi installing din shi ba tare da wani matsala ba, ka yi installing in root. In ka install in root kuma lokacin install in root-distro. Okay, in ka install in shi sai ka sa root-distro list. Okay, bari da bude kuma. To kun gan sanan kana iya installing in open su Arch Linux da Ben. Ni yanzu nan da Ben ce na install. Ga sunan su Manjaro, su Open, su Ubuntu, Puat, ga sunan dai. Kana so ka install din shi, kawai za ka sa root-distro, sai ka sa install, sai ka yi space, sai ka zaɓi system ɗin da kake so ka install. Ni yanzu na yi install in Debian ne, bari in yi login in Debian gida. Sai ka sa root-distro login Debian. Okay, to ga Debian gida nan ta bude. Kun gani na samu root permission, sai kai ls. Yawa ga tool ɗin nan wanda na install, Badmod. Okay, sai kai copy din shi, sai kai paste. Okay, sai ka sa ls, sai ka sa php, sai kai space, sai ka sa badmod.php, sai kai copy din shi, sai kai paste din shi. Okay, ga Badmod nan ya bude. Ka gan shi name Badmod both version 2.0 auto master CKAR from Yemen team system YY dai gashi nan dai. Nan bari mu fara da option 2 IP generator. Nan za ka yi wadda adadin abin da kake so ya ma generating. Kamar yanzu yana son ya mun generating in IP address guda 5. Kun ga mun generating in 1 2 3 4 5. Kun gani? To bari mu yi scan in single site ko option 4
number na 4 kenan ko. To ga single site nan yana cewa nan kai sa target URL ɗinka kenan website ɗinka wanda kake so kai targeting ne shi. Ni ga target ɗina na ummiu.edu.ng. okay, sai ka danna enter sai ka jira. okay, yawa gashi nan yana ta searching din nan, ya gama ma checking in vulnerabilities bai samu komi ba. Yanzu gashi nan yana plugin scan. okay, plugin scan din to yana daɗewa ne amma akwai information a cikin gani user agent ga /wp-admin. wannan zai kaka wajen login wajen page na website ɗin gabaki ɗaya. okay, ga information nan dai da dama da abin da kake nema akan website nan ka samu. Ga an kirkiri website ɗin ne gashi nan daga cikin WordPress. okay, to bara na gwada muku wani abu a cikin nan. Bara mu copy ɗin wannan link ɗin sai in yi copy ɗin shi. okay, bayan ka yi copy ɗin shi ka nemi browser ka. ni ga browser na nan Chrome browser. okay, sai ka yi pasting ɗin abin da ka kwafo a can terminal ɗinka. gashi nan na yi pasting a cikin shi. yawa okay, ga link ɗin da muka kwafo nan kun ga abin da ya kawo. kun ga abubuwan da muka samu nan, za ku yi mamaki. bari mu gwada muku users. ku diba link ɗin wannan ummiu.edu.ng. to ku diba wannan na ƙarshen wannan. okay, kun gan shi. bari in yi clicking akan shi, bara ya bude ku gani. okay, to gashi nan ya bude. nan gani kuke wani abun kamar na san shiririta ne, to wallahi ba shiririta bane. kun ga wannan auto ɗin nan da ke cikin wannan link ɗin na ƙarshe da wannan upgrade ɗin da wannan ummiu ɗin shi ma, to wallahi ga baki ɗayan su users ne. nan duk link ɗin da na shiga zai kai ni direct kan website ɗin ne kuma zan samu users. bari mu fara da na farko. okay, kun ga link ɗin na ya bude. kun ga posted by Fatima Nuruddin. kun ga wannan Fatima Nuruddin ɗin users ne na website ɗin. wannan da za ka samu passport ɗin website ɗin zai iya ma bypassing ɗin users ɗin. okay, bari mu yi baya mu ɗauko na biyun link ɗin. bara mu jira. okay, to gashi nan ya bude. kun ga posted by Shamsu Din Bala. wannan ma users ne. bara na gwada muku. bari in shiga cikin website ɗin ku ga za a samu wannan posted by Shamsu Din Bala. shaidar ku tabbata users ne. bari ku gani ummiu.edu.ng. okay, okay, yawa ga website ɗin nan kun ga ya bude. wannan post by Shamsuddin Balan ba anan da yake sama. kun ga an shafe shi ko, amma daga na biyo ta can ne na samu users ne, amma anan ba zan taɓa samun shi ba. kun gani, in kuka tsaya dogon bincike ma za ku samu abin da ya haka. to da ke bannan son bidiyon ne ya ɗau time diya. duka nan muka ka ƙarshen wannan bidiyon na. ku danna mana subscribe sannan ku danna mana like. mun gode.